yawa kai ai abubuwa. Assalamu alaikum. Ofisa Likita. Allah shi kama. Amin ba ganin irin ya mutu din nan ba. Na gani wallahi. Yau babu kanta wallahi. Ya ake ciki? Mana tun jiya ta je asibiti. Ƙarfe 7 8 9 ina zani a ta zaman jira har kuma na dauke sama kujera ba da fa. Wallahi na manci. Kuma wallahi da dare je na so in kira ka in ce ma matarka ita ɗaya ta kai Allahs. Na sallame ko ta Allahs sai na ga safiya ta wuce ita gidana. What? Master? Ne wuce ita gidana. Na mamanci wallahi in tura ita yanzu. Bari in Are you out of sense? Ni ma sunanta Naja. Yawa Naja. Hito gashi mijinki na ya taho. Ai nan wada ma na ba ta yi wanka ta yi mi ta ci abu da yake dai kuma duk na kula da ita wallahi sosai. Shuwa. Kin yi kyau wallahi. Kin yi kyau sosai. Bisa ga ta nan ka gane. Shuwa. Yanzu dun Allah kowa ya duba ta gani dun Allah ta yi wallahi lokacin da kana kai mina na mata baka iya bata kaya ka duba gani kwana guda ta gida na amma ka ji ba haƙƙi ba sai ta kare. Ko likita kace kai ko dan damfara. Kamar ya dan damfara. Ya zaka dauki mata aure da aure na. Ka kai station kai ka sani ko ba za ka kawo ta gyara ba. Ko da ka kawo ta diba ga ta rami amma ka duba kai mata asibiti bai ba sai ka kawo ta gidanka. A gidana wai ya kula mana. Ka san na san baka da mata wallahi. Koma ciki. Yau. Zan ba dan da miki mai wallahi. Koma ciki ka kana